Abdul Success Lion Beats Master. Ango da amarya ga waƙar ku ta aure. Hauwa'u amarya yakubu yau dai ya zamto ango. Ango da amarya ga waƙar ku ta aure. Hauwa'u amarya yakubu yau dai ya zamto ango. Dukkan lamari na Allah kai zan sa farko. Sai in yi salatin manzan nan wanda ka aiko. Haka ne ya sanya komai baya mini saiko. Yau na tattako waka na dauko. Allah sa yi karko wannan auren da kai na soyayya. Ango da amarya ga waƙar ku ta aure. Hauwa'u amarya yakubu yau dai ya zamto ango. Shi turmi in za a daka a nemi tabarya. Hakan kada an ce ango tilasta amarya. Daga an ce TV ran wanka baya buya. Mai jidda ki daure, kukan ki share. Wa miki aure yakubu zai baki kula tarayya. Ango yau ranar da kake ta jira dai ta zo. A cikin musamari tilasa kira ka da gwarzo. Ka bar ma shago kaya aure to sai mun zo. Karke ta mana, karka sa ta rana. Ki zama na lumana a cikin aure san ba jayayya. Ango da amarya ga waƙar ku ta aure. Hauwa'u amarya yakubu yau dai ya zamto ango. Ga success na zo shawara na taho in baka. Ka tuna dai ka dau wani nauyi ne bisa kanka. Dole ne ka kiyaye dukkanin aikin matarka. Shi da sha da tufafi, ilimi mai zurfi, kuma batun zarafi haka ne sharaɗin auren soyayya. Ango da amarya ga waƙar ku ta aure. Hauwa'u amarya yakubu yau dai ya zamto ango. To amarya ke ma ki zamo mai kyan halaye. A zaman kuna aure kan ki dau zancen suka waye. Dan in kika dauka wata ran sai kin yawaye. Kar ki yarda da gulma, za su saki nadama. Ki zame musu kurma, kyautata wa mijinki kawai ki saniya. Ango da amarya ga waƙar ku ta aure. Hauwa'u amarya yakubu yau dai ya zamto ango. Kuma kin iya kwalliya Hauwa'u ki kara da dawa. Kuma kin yi karatu ilimin ki yana askawa. Shawaran da iyaye suka baki ki kara rikewa. A fagen yin girki zaki nuna bazarki. Yakubu zai ce ki masa miya masa tashi ki masa jan suya. Yakubu ni na san a gare ku akwai adalci. In kai maka laifi dan Allah ka yo sassauci. Dan na san ni dai wata rai sai ya baci. Sai ku damke du'a'i, Allah kawo sauki. Ba wani maluki wanda za ya raba ku cikin soyayya. Ango da amarya ga waƙar ku ta aure. Hauwa'u amarya yakubu yau dai ya zamto ango. Ba zan rufe waƙar ban gaida uwar gayya ba. Kar ku tambayi suna ta da ba zan manta ba. Maman Madu kwai har Sadat ne ba wai ba. Allah karo girma ya da miki kima. Komai kika nema ya rabbi ya baki cikin duniya. Ango da
090 35 20 80 08.